Gajere? Ya aka yi. Sai ga magana. Salamu alaikum. Allah ya gajiya. Ya aiki. Gajere? Ko mana? Ba. Zo gajere zo. Ya aka yi. Gajere? Na? Da me akwai ne? Ko ya kai wallahi ba wuce. Mene ne da sa wannan? Akwai da kayan sha. Akwai kayan sha. Kawo ko. Zo. Idan za ka zo sai ka kawo POS. To, zai wasu dayo. Da Allah kawo mun Pepsi. Zo mana. Ina ka zo ka ajiye wannan abu ba kawo POS din ba. Ga POS na ko? Ba sanyi. Domin samun sababbin bidiyoyinmu sai ku danna subscribe, danna alaman ƙararrawa an musa bayan bidiyo za ka gani.